A baƙaƙen Hausa guda 22 guda 5 wasilla ne, sannan aka yi amfani da biyu daga cikinsu a ƙara da wasu a tashi wasu wasillan guda biyu kamar ai da au. Misali, daga hagu zuwa dama a sama akwai wasali da ake cewa a e i o u, sannan sai aka yi ai da au. Sauran kuma baƙaƙe ne, duk wacce aka ɗora wasali za ta ansa sunanta. Misali, mu ɗau ba, in muka sawa ba wasalin a za ta ce ba, amma in muka ce za mu ɗora wa ba wasali e, to sai fa ba ɗin ta ce e ɗin, saboda haka za ta zama be. To haka sauran ma suke. Misali, ba ta farko muna da ba, be, bi, bo, bu, bai, bau, saboda an ɗau wasillan da ke sama. Hailawa aka ɗauko ca a matsayin baki, aka ɗora mata wasillan za ta ce ca, ce, ci, co, cu, cai, cau. Kowane baki aka ɗora wa a sai ya ɗau fassara a, kowane baki aka ɗora wa e sai ya ɗau e, kowane baki aka ɗora wa i sai ya ce i, kowane baki aka ɗora o sai ya ɗau o, haka kowane baki aka ɗora u sai ya ɗau u. Duk wanda kuma aka ce an sa mai wasalin ai, to dole sai ya ce ai. Kamar ba a sa mata ai ta ce bai, kamar aka sa ba kuma aka sa mata au, to sai ta ce bau, au ɗin kenan. To haka baƙaƙen suke. Da fatan za a fahimci wannan misalin kafin mu ɗora.